Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Na gode. Ki dan ƙara shari. Kin je yanayinki ya sauya kuwa? Na fara ganin taurari da kuma gajimare suna yiwa ƙasa-ƙasa. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Idan Ubangiji ya taimake ku, to ba mai iya rinjayar ku. Wa in yahzulukum faman zallazi yansurukum min ba'di. Haka kuma idan Ubangiji ya tabar da ku, to waye zai taimake ku bayan shi? Suratul Ali Imran aya ta 159. Saboda haka ya wajaba mu'minai su dogara da Allah shi kadai. Kama da neman ya kamata ki bar wannan ci da addinin da ke yi. Kina gaya mutane Allah, ke kuma ba ki amfani da faɗin Allah. Ya kamata idan mutum yana faɗin abin da Ubangiji ya ce, to shi ma a ga yana amfani da wannan faɗin koyaya, wannan ma imani ne. Amma ke fuska biyu ce, ina miki kallon wata fuska da ta alwashin rusa ne. Ai dama kin faɗa cewa sai kin juyar da al'amarina da Umar zuwa gare ki. To gashi yanzu kin samu dama. Da haka idan Umar ya auri Hajiya Nafisa, to ina son ya haɗa da ke. Ni kuma idan na rasa Umar, ku ce ba zan rayu ba. Duk da cewa ke kina da mu. Da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. A wajen faɗar magana ba? San baki da sauki. Idan ki rufewa ki idan ranki ya ɓaci. To amma da ki faɗa min gaskiya, kuma insha Allah zan kwatanta abin da kika ce. Amma ke me yasa ba za ki karɓi gaskiya daga gare ni ba? Duk da cewa bana son na ƙara sauraron ki, amma ai na karɓi nasihar ki. Zan mai da komai zuwa ga Ubangiji, kuma zan nemi taimakon sa a cikin wannan al'amarin. A wancan lokacin na ci alwashin sai na raba ki da Umar domin ganin na mallaki soyayyarsa. Amma ai ce miki ne ba zan yi kishin da zai kai ni wuta ba. Ko ba haka na ce ba? Haka kika faɗa. Amma me yasa ke da shi nake ganin ku cikin nishaɗi kamar wacce ke ce Umar ya zaba? A nan ne muka samu bambanci ni da ke. Ni Allah ya bani madobin hangen nisa kuma ina amfani da shi. To amma ke da aka baki amfani da shi. Shi sa ni zan iya warware al'amura cikin sauki, ke kuma ba za ki iya ba. Menene wannan maduban? Kitabu was sunna su ne maduban. Babu wani mutum da wani al'amari zai kulle masa ko kuma ya jagule masa. Face idan ya kuma faɗin Allah da manzon Allah, sai wannan abubuwan sun warware masa. Duk wanda kika ga ya bata ko kuma wani bakin ciki ya dame shi, to bai koma koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan dai zaki fara amfani da madubin. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Son da zaren ki. Barka da zuwa ranke daɗe. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Na gode. Ce mata ta shigo. Ki shigo bako. Ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban Izza. Wai tunanin me kike yi ne? Jinin matawalle nake gani. Jinin matawalle kuma? Gaskiya ke kina da abin dariya. To ai daman kullun sai kin ganta. Ta ƙara miki kyau ne? Ba Hajiya Nafisa ba, wacce suke tare. Ina tunanin ita ce wata Samira ta bar labari ɗazu akan cewa TA ta gaya mata akwai wata ɗiya bayan Hajiya Nafisa a wurin matawalle. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bismillah ga guri ki zauna. An gaya miki zama ta zo yi? Ba na son katsalandan akan abin da ba ni ce na sa kiki mun ba. Ki haƙuri ranke daɗe. Ba zan ƙara ba. Na fahimci cewa aikin alkhairi shine mafificin aiki akan na sharri. Shi yasa a koda yaushe masana suke faɗan cewa aikin alkhairi yana sama da aikin sharri. Mostly sai kaga aikin sharri a kwance yake a ƙasa. Banda abin kiminat, ai kowa ya san cewa aikin alkhairi shine sama da sharri. Ko da mutum ba shi da ilimi, ya san cewa aikin alkhairi yana sama da sharri. To dama in banda abinki, kin taɓa ganin wanda yake aikin alkhairi ya faɗi ƙasa cikin sauƙi? Babu. Yawa, ranka ya daɗe. An tashi a lafiya ya gida? Wallahi ranka ya daɗe wani abin al'ajabi ne. Wallahi Karima da MD sun taho a jere suna nishaɗinsu. To amma fa ranka ya daɗe ni MD ko me ya hango Allahu alamu. Wallahi. To amma an ce in fa za ka gina ramin mugunta, to wallahi ka gina shi daidai da ko da ka faɗa za ka iya fita. Wallahi tallahi. Wallahi ranka ya daɗe. Wallahi tallahi. To amma wannan al'amari ne ko ne mai Allah alam. Wallahi raka dade. To ba komai raka dade. Ba komai. To kuma
ikon Allah ka ga lemo mai kyau haka kuma gashi lemon nan ko sha ba a yi ba. To Allah ko ma waye mai wannan abu Allah ka mayar da abinsa zuwa gare shi. Bari in shiga ma'aikata in ci giya. Ina so in manna bari dai in samu. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Abuda, Na amuranki da ki je tare da ita ki nuna mata ma'aikata. Bara in je da ita. Ba ke na sa kike mun ba. to ranke daɗe. Mu je ko? Fiye, ranke daɗe. Ina so duk wani sabon fayil da ya shigo ofis ɗin nan yau, a binciko min shi a kamun shi. To ranke Mai daɗe. so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ina ne inda zan fara kai ki? Ina ne ofis ɗin inda aka fi gudanar da gaskiya da riƙon amana ana? Yanar jikin ya shiru ko dai babu? A ce babu? Duk girman ma'aikatan nan a ce babu ofishin da fi kowanne gaskiya? Ai a duba a gani ko? To ina ne? Office ɗin Chief Accountant shine office ɗin da aka fi gudanar da gaskiya a cikin wannan ma'aikata. To amma kuma Hajiya ba ta shiri da wannan mai office ɗin. Me yasa ba sa shiri? Gaskiya akwai takun saka ta yadda Hajiya ba ta iya juya ta cikin sauki sai an kai ruwa rana. To mu je mana. Ai ni ba hajiyar ku bace ba wata ce ko? Amma idan na kai ki hakan zai iya zama laifi gare ni. Baki da matsala da hakan. Zan gaya mata cewa ni ce na zaba. To shikenan. Maje. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta Malam Bala, ɓuya ba. yanzu ba ka ganin abin da kuka yi wa Umar Hashim yin haka tankar tozartarwa ne? A ce har yi Umar Hashim kuna waje ya zo ku tarwatse masa? Kun yi mai daidai kenan kun mai adalci? To wanda abinka Malam Tanimu shi fa Umar Hashim da kake gani muna tare da shi ne saboda gaskiyar da ya riki yake amfani da ita. To lokaci ɗaya kuma ya zo ya sauka daga kan wannan gaskiyar. Kaga dole mu ma mu sauka kuma mu canja masa. Lokacin da ya zo ai mun gan shi kuma tafiya muka yi wannan yayin wannan yayin sai muka bar shi saboda me saboda ya sauka daga kan doron gaskiya. Abin da ya faru tsakanin Umar Hashim da Karima akwai dalili. Mu bari lokaci shi zai bayyana gaskiya. Kan mu shiga abin da ba hurin mu ba. Ba ka ganin yin hakan abokan adawanmu na kan cikin ma'aikatan nan sun samu dama kenan? Basar gane kowa nan zulwa jayi. Salamu alaikum. Ma'an Tanimu. Malam da Ma'an Bala. Wallahi lemu tsintarsa ne a bayan inda ake zaɓaɓɓaka shinkafa. Kuma yana da sanyi. Shine nake tunanin ko kai Ma'an Tanimu ko kuma Ma'an Bala wani ne ya manta shi a gun. To yanzu in banda abin ka na kowa, ko idan ka ga lemu sai ka ɗauko ba lalle bane leman nan mai kyau ne. Alal misali ma in ma mai kyau ne na kowa ka shin idan mai shi yayi cigiya sai ka ba shi kuɗin ya siyo wani. Yanzu Malam Tanimu kaga mutum ya ɗauko lemu zai shiga ma'aikata ya zai yi cigiya ai ba ka tare shi ba
sai ka kyale shi ya shiga ma'aikatar ya je ya ci giya ko Allah zai sa a samu wanda yadda wannan lemu a cikin wannan ma'aikata. Alema albarka ma bala. Kaga ai bai kamata a ce wai in ce ko zan sha ba. Ya kamata ni ma na je na cigaita don in samu ladan sadaka. Kaga aka samu mai ci na bashi, kaga ai ni ma na samu ladan sadaka. Ka gani? Ko? Ba mai matsala, na kuwa kai bincika wannan Allah za a same shi. Insha Allah. Kai mamman in ban da kilibibi da munafanci na kuwa kaga a bayan ma'aikata ka ɗauko shi ka shigo da shi ma'aikata a shi kana cigiya baka sani ba mai kyau ne mara kyau ne ya yake Allah ya sa Aisha ma wani abin ne ya ƙare a kansa. To banda abin kamalan Tanimu ai ba kai masa irin wannan bugun fatan ba. Kaga mutum ya ɗauko abu a bayan ma'aikata kuma ka ce Allah ya sa ya cinye ko ya shanye. Yanzu idan wani abu ne a ciki kuma fa in wani abu ya je ya same shi kuma kaga me za a ce kenan. Bai kamata a ce kai masa wannan mugun fatan ba. Kuma ya kamata a ce kai masa fatan alkhairi domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shuru. Ba fata ne masa ba. Wallahi halittarsa ce haka. Domin an ce idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi iya ƙaurinka domin wata rana kai za ka faɗa wannan ramin. Abin da ya sa ka ji na faɗa haka yana da mugun kwaɗayi. Yanzu in banda abin na kowa ta ya za ka ɗauko abu a bayan ma'aikata kuma ka shigo da shi ma'aikata kuma kana cigiyan nawayi baka sani ba abin nan mai kyau ne ba shi da kyau wani abu ne a cikinsa ta ya za ka je shi yasa ka ji na yi wannan furucin cewa Allah ya sa shi ɗan. Wannan haka yake to amma tunda ka gane kayi kuskure to alhamdulillah dama shi Allah haka yake idan kai wa Allah laifi ka tuba yakan yafe maka. Allah ka kiyashe Allah ka sauki. Malam Bala zan koma ofis. Assalamu alaikum ɗan uwana mata na faɗin duniya musamman ma waɗanda suka kulla alaƙa da cibiyar alhikima. To ki sani cewa na Khadija wannan cibiya ta alhikima cibiya ce wacce ta gani bangaren maza da mata domin cibiya ce wacce a kullum kokarinta shine da warkar da matsalolin da suke tsakanin iyali bangaren zamantakewa da ma bangaren cututtukan da suke tsakanin maza da mata kamar bangaren cututtukan sanyi da bangaren mara da kuma cututtukan da suke kawo mata matsaloli bangaren al'ada da ma matsaloli na basir wanda suna gagarumin gudunmawa wajen dakushe bangaren mu'amala ta aure. Cibiyar alhikima tana ba da gudunmawa bangaren sosai a wannan bangarorin insha Allah rabbi. Ba abin mamaki bane ba domin kun gani a cikin wannan shirin na cibiyar alhikima. Ni ma ba za a banna a baya ba wajen tallata wannan ayyuka na wannan cibiya mai albarka saboda ci gaba da kuma gudunmawa da wannan cibiyar take bamu mu mata musamman wajen inganta rayuwarmu da bamu waraka a irin cututtukan da suke damun mu na yau da kullum. Da haka nake kira ga al'umma da su nemi cibiyar alhikima domin samun waraka ga larurorin da suke damun su na yau da kullum. Haka yake Amina, wannan wata babbar dama ce ga al'ummar duniya don haka kada kowa ya kasa a gwiwa wajen neman cibiyar alhikima don bayyana mata irin matsalar domin a rashin kai akan bar arha. Wannan haka yake, yan uwa mata kun ji dai cikakken bayani daga bakin Nana Khadija da kuma Hajiya Amina. Da wannan nake kira ga yan uwana maza, cibiyar alhikima ba ta bar ku a baya ba, kuma ku neme mu domin bayyana mana irin matsalolinku. Ku kira mu ta wannan lambobin waya kai tsaye ko kuma ku neme mu ta manhajar WhatsApp domin turo irin sakonninku mu kuma mu ba ku amsa mu aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Da wannan muke kira ga al'ummar duniya baki daya. Cibiyar alhikima ba ta yawo wajen tallata magungunanta sai dai ku neme mu ta lambar waya kamar haka. Dangwala arziki kamfanin da ba mu ga kamar su ba kasa da girin hawansu da kayan da za Assalamu alaikum jama'a, sunana Mubarak Abubakar wanda aka fi sani da ɗan Kano watakan nazir a cikin shirin Izzar so. Mutane sau da yawa sukan tambaye ni idan suka ga na saka kaya sun musu kyau, ni kuma bana ba su amsa. To yau ga ranar amsar, Green House Katsina ita ce amsar ta. Kun dai gan su ga sunan muna da su kala-kala. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Khadija Muhammad Maryam a cikin shahararren shirin na namu na Izzar so. Katafaren kamfanin mu shahararre Green House Katsina ya bude muku wajen wankin kai na mata, makeup
gyaran farce da kitso da makeup na amare, gyaran fuska da kuma gyaran jiki na amare. Ga dama ta samu ga duk wanda yake buƙatar koyon kwalliya ko kuma kitso sai dai ma duk abin da ake buƙata za ku iya zuwa koya. Ni ma anan nake zuwa ne abin da ya shafi gyaran jikina. Idan kina so ki burge saurayinki ko kuma mijinki, ba inda za ki zo ki samu hankali kwance sai greenhouse. Greenhouse Katsina ba su tsaya a nan ba, nan kuma ɓangaren teloli ne na mata, ni ma nan nake kawo ɗinki na. Ke ma ki kawo kuma ku ka a ringaɗa muku ɗinki mai kyau na zamani. Ɓangare ne namu na mata, akwai atamfofi da lesuna da gyalalluwa da materials da kuma akwati domin haɗa lefe. Nan kuma ɓangare ne na takalma da kuma jikuna da dogayen riguna namu na mata da kayan haihuwa. To ga kuma ɓangaren agoguna kala-kala masu kyau da sauƙi. Ga kuma ɓangaren wayoyi ƙanana da manya-manyan su. Muna da Bluetooth, MP kala-kala ga su nan wurin. Ga glass, ga kuma sauran kayayyakin waya. Ga mu kuma a ɓangaren kekunan ɗinki da kayan electronics. Muna da injin wanki, ga kuma fridge da freezers, ga home theaters da sauran duka kayan electronics. Greenhouse Katsina mun yi tanadi na musamman ga abokan hudanmu da ke jamhuriyar Nijar da ma sauran jihohin da ke makwabtaka da jihar Katsina. Ku shigo katafaren kamfaninmu na Greenhouse domin kwasar garaɓasa a koda yaushe. Adireshin muna nan a IBB Way kusa da babban masallacin Juma'a na Sarki, muna kallon tsohuwar ma'aikatar watsa labarai ta jihar Katsina. Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil wanda ke da reshe a garin Maiduguri suna tallata maku ingantaccen maganin mazakuta tare da matsalar rashin haihuwa. Sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matukar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Ko kuma wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa bukata har ya samu matsalar rashin haihuwa tare da magance matsalar sanyi kowanne iri. Ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala hudu suna da matukar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa sun gwada kuma sun ji daɗin sa. A ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da sako har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri sabon lamba shago mai namba 2 Kashful Alil Islamic Medicine Center. Ita Izzar so duk kai minta kuma ba ta ɓuya ba daɗin sofi. Assalamu alaikum. Wani ba zai cutu. Wa alaikum salam. Mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyu. Ranka daɗe wannan baƙuwar Hajiya Nafisa ce. Bismillah shigo mana. Bismillah zauna. Sakamakon Hajiya ta ce na zagaya da ita cikin ma'aikata. Ita kuma ta buƙaci in nuna mata inda aka fi gudanar da gaskiya, shi yasa na kawo ta nan. Allah sarki. Amma kuma gaskiya sai Allah sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ranar 23 ga watan da ya wuce an fita da mota 3 ta shinkafa, amma wani abun mamaki sai aka ga da sa hannun tsohon manaja aka yi amfani. Yaya aka yi haka? Haka ne, tsohon kaya ne shi yasa.
kuma a wancan lokacin ya sa hannu, amma ba su fita ba sai a wannan lokacin 23 ga wata. Ina shaidar hakan take? Akwai shaida a gurin sel manager. Ina buƙatar ganin sel manager yanzu. Abin da ya sa ni zaɓi da a nuna min ofis ɗin da aka fi gudanar da gaskiya a wannan ma'aikata dalili biyu ne. Amma kuma wani ikon Allah, ina zuwa sai dalilan suka zama guda uku. Dalili na farko shine ƙulla abotar aiki, saboda idan kana abota da mai sai da turare ko ba komai kayi kamshi. Sannan dalili na biyu, a wannan rayuwar babu wata gurɓacewa da ta kai ta imani. Wasu 'yan siyasa da wasu 'yan kasuwa masu kuɗi da wasu ma'aikatan gwamnati, kai har da ma wasu malama, za ka ga suna wasa da imanin mutane ne. Don haka idan ka koyi gaskiya a iyaka gidanka ko kantinka ko kuma ofis ɗinka, za ka iya amfanar da waɗanda suke na ƙasa da kai. Sunana Hajara, kaifa? Sunana Umar Hashim. Amma Hajarawa, kuma baki faɗi dalilin ki na uku ba. Hajara Abubakar Matawalli. Ni diyar Matawalli ce. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya. Ya kamata a ce iyaye suna zuwa gaban malamai domin ɗaukar darasin koyon tarbiyya. Mafi yawancin matasa da 'yan mata suna samun kwaikwayo ne daga kafofin sada zumunta. Shi yasa barna ta yawaita, sababbin al'adu marasa kan gado suka kunno kai a cikin al'umma. Sanya tufafi masu fidda tsiraici da maganganu marasa fa'ida duka ana ɗaukar su ne ta hanyar kallace-kallace marasa fa'ida. Amma da yiwuwar duk wanda zai kalli rayuwar Hajiya Nafisa da Umar Hashim ko kuma ya kalli rayuwar MD da PA su taimaka wajen sauya ɗabi'unsa daga marasa kyau zuwa masu kyau. Ka dai tsaya akan iya kallon rayuwar Hajiya Nafisa da Umar Hashim. Sa'ilin da girman kan Hajiya Nafisa ya gagara tasiri akan Umar Hashim. Shi ma kuma saboda ya tsaya ne akan gaskiya da riƙon amana. Amma kai MD, idan an kalli naka rayuwar, me za a ƙaru da ita? Tabbas idan an kalli yadda ni da ke muka daɗe muna shirya makirci, amma daga bisani kika ci amanata, ko iya hakan zai zama darasi akan cewa babu amana tsakanin makirai da kuma mugayen mutane ko kuma wasu mutane masu saba ma ubangiji. Diyan da suka ga shakuwa ko su nawa ne, daga ƙarshe makircin su ne zai rarraba kawunan su, ma'ana sai sun barranta. MD kenan, ya kamata ka daina borin kunya, ka je ka rubuta takardar neman afuwa kafin ta kora ta zo, ko ka dan rage zafi. PA kenan, me kika ɗauki rayuwa ne? Shin ni ta ƙare mu, ke kuma baki canza hali ba? Amma kuma har zaki tabbata a haka? Gara ni, tunda ina kusa da shirya, tunda ni ina hannu kefa.
wallahi sai Allah ya tozarta ki muddin baki canza halinki ba. Daga ƙarshe sai an miki korar kare daga wannan ofis din domin littafin cutar ki ya kusa rufewa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ranke daɗe ina wuni? Lafiya. Na ji an ce kina son gani na. Ki jira zauna. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Dalili na uku, na taɓa ganin ka a Facebook a lokacin da kai da wata tawaga. Kuna ƙoƙarin karɓa wata mata hakkinta. Mahaifiyata ma ta ganka, kuma tun daga wannan lokacin muka zama mu masoyan kai. Ka san me mahaifiyata take kiranka tun daga wannan lokacin? Sai kin faɗa. Zaki. Akwai zaki a India a wani shiri da muke kallo a wannan lokacin. Amma kuma sai ga zaki ya bayyana a gaske. Gaskiya ka yi ƙoƙari. Na gode sosai. Amma na yi mamaki da kika ce ki yar gidan Mutawalle ce. Daman bayan Hajiya Nafisa mai girma Mutawalle yana da wata diyar. Gani? Ni kanwata ce. Bayan ma kuma ni akwai ɗansa namiji wanda shine gaba da ku. Amma shi ya ɓata tun yana ƙarami ne. Ina fatan mahaifiyata kafin ta tafi za ta haɗu da zaki. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta... Insha Allah zan yi ƙoƙarin haɗuwa da ita. Amma kafin haɗa ita, ki faɗa mata cewa wannan sunan da ta samu ya min daɗi sosai. Saboda ni masoyin sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ina koyi da sayyidina Abubakar ne a wajen so da ƙaunar manzon Allah. Sannan kuma a wajen kwatanta gaskiya da adalci ina koyi da sayyidina Umar. Sannan kuma a wajen son taimakon addini ina koyi da sayyidina Usmanu. A gurin jarumta kuma da kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina koyi da sayyidina Ali. Masha Allah. Na gode. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuwa. Da alama Ubangiji ya kawo wannan yarinya ne saboda al'amura su canja. Babu shakka idan wannan yarinya ta kasance jinin Mutawalle ce to dole ma Hajiya Nafisa sai ta canja. Sak irin ɗabi'un da nake so. Ta shiga raina jini ki kamar ƙanwata ta jini. Ina ma Ubangiji zai karɓi roƙona. Akan me? A ce kai ne ɗan Mutawalle wanda ya ɓata. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kamar yadda kuka sani dai, shirin Izzar su yana kan tafiya yadda ya kamata.
a wannan karan Allah da za mu ƙara tafiya hutu domin mun kulle season 4 yanzu za mu shiga season 5 kuma kamar yadda kuka sani duk lokacin da aka kulle season muna tafiya hutu domin ƙara inganta labarin da kuma shi aikin kansa. So yanzu za mu tafi hutu har na tsawon sati 3 kafin mu dawo insha Allah. Muna fata za a yi hakuri da wannan hutu da za mu tafi duk da na san ba zai mu mutane daɗi ba, to mun yi shi ne domin mu ƙara inganta wannan labari da kuma jin daɗin kuma kallata. Kar a manta yan downloading a ci gaba da sayan poster har zuwa wata 3 domin saukewa a tura ma masu kallo domin su siya. Ina muku fata alkhairi, Umar Hashim a kodayaushe. Salamu alaikum. Idan ka ji kukan jariri, nuni ne da cewa wata sabuwar halitta ta shigo duniya. A hankali za ka ga ya fara zama, sai rarrafe, har ma ka ga ya fara guje-guje. Sai a gane mutum ya girma. To ta yaya ake gane darajar mutum idan ta girma? Ana gane darajar mutum ta girma ta hanyar irin kayan alatin da yake amfani da su a gidansa da kuma ofishinsa. Ana gane darajar mace ta kai ne ta hanyar katafaren gadon da ke girke a ɗakinta ko kuma kayan girkin da take amfani da su a kicin ɗinta. Duk inda ka ga kujeru masu kyau ko kuma gadaje da kayan kicin masu alatu da karko, to tabbas an ziyarci Hyper Furniture. A Hyper Furnitures ake ƙawata mazauni, a kyautata makwanci, a kuma ɗaga darajoji. Ku sayi kujerun Italy, Turkey da kuma China ba tare da kun je ƙasashen ba. Hyper Furniture sun ɗauke muku dukkanin ɗawainiya. Hyper Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya. Hyper Furnitures sun ɗauke muku ɗawainiya. Sai kun zo. Sai kun zo. Faɗi ƙara inda a ɓangaren furnitures ne su ne kan gaba. Akwai mu da kayayyakin furnitures na ƙasashen Italiya, Turkey, kai har da na ƙasar China. Ga kuma kayayyakin kicin na alfarma da matsakaita. Shiga ɓangaren electronics ɗinmu domin ka darje. Hyper Furnitures. Ofishinmu na nan akan titin Gwarza Road a kanan Dabo. Ko kuma reshen mu da ke kan titin BUK Old Side. Domin yin hulɗan online business da mu sai a tuntuɓe mu akan lambar waya 0803677716 ko kuma 0809149408 ko kuma 070035436220 ko kuma 080322580001. Hyper Furnitures su ne kan gaba. Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA ɗan canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. A tamfofi, shaddoji, lesina, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin kwari a birnin Kanan Dabo, daura da Sani Abacha Stadium. Ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Awwal mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari. Muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA ɗan canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu. The wait is over. Emirates College of Health, Sciences and Technology is proud to announce to the general public that forms are now on sale for the 2021 and 2022 college session. Yes, forms are now on sale for those interested in the following course: Community Health, CHU/JCHU, Medical Lab Technician, Health Information Technician, Dental Surgery Technician. That's not all. Forms are also on sale for the following courses: ND or HND Community Health, ND or HND Dental Therapy, ND or HND Environmental Health, ND or HND Health Information Management, ND or HND Nutrition and Dietetics. All you have to do is purchase a form through our website www.ecosat.edu.ng. Create an account and pay via Remitter, all at the cost of 8,500 naira. Then sit back, relax, as you will be invited for an entrance exam and interview. Or visit the college at Ecosat, Kabuga Satellite Town, Kano. Or contact us on our official office lines 081-825-48149
or 091-380-88744 or 080-377-09304. Why study abroad when you have ECOSAT at your doorstep? ECOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. Mutane suna yawan tambaya ta a ina ake yi min aski saboda suna ganin yanayin yadda nake kula da kaina. A Gent Barber Shop da ke Lebanon Club, a nan nake yin aski na. Mutane da yawa sukan ce min sun lura bani da wani aikin yi sai fim. Har wasu suna cewa anya ina samun lokacin nishaɗi kuwa? To amsar su ita ce, da ni da ɗana Ahmad mukan zo mu buga game PlayStation a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Bayan PlayStation akwai abubuwa kamar su snooker da kuma sauran wasanni na nishadi. Jama'a da dama sukan tambaye ni menene sirrin kyawun kafafuna. To sirrin ba wani abu bane, amanna da nayi ga zuwa Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Fuskata ta yi fes kamar na ɗan jariri. Hakan yana faruwa ne sanadin zuwa da nake a gyara min fuskata wurin gyaran fuska na Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Mutane suna mamakin yadda nake kazar-kazar da jikina musamman lokacin da nake tiƙar rawa. Abin da baku sani ba shine ina samun ingantaccen massage a Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. Ku kwaikwaye mu wajen kula da kanku. Ku yi mu'amala da Gent Barber Shop da ke Lebanon Club. So kake ka koyi hacking din Facebook, Instagram, Twitter, TikTok da sauran social media baki ɗaya? Ko kuma an yi hacking naka ne kana so ka dawo da wannan account din naka cikin sauki, ko uban waye hacking naka? Ko so kake ka kare kanka daga masu hacking din ne? So ko kuma so kake ka gano dukkanin chatting din da budurwarka take yi ta cikin wayanka? Ko kuma ɗanka ko ‘yarka ko wane ne yake yin chatting ka gano ta wayarka? Ko kuma so kake ka sace datan abokinka daga wayarsa zuwa wayarka? Ko kuma so kake ka ɗauko bidiyo daga wayar abokinka ko foto daga wayan budurwarka zuwa wayanka? Ko kuma so kake yi ka dinga samun kuɗi unlimited a wayanka ta hanyar aiki da wayarka cikin sauki? So kake yi ka kware a social media baki ɗaya, a san ka duk duniya, a dinga liking ɗin fotonka, ana yin liking ɗin dukkanin abubuwan da kai posting cikin sauki? Ko kuma so kake yi ka samu liking sama da 100 miliyan ɗaya a cikin daga kayi posting ɗin fotonka? To ko kuma so kake yi ka dinga samun kyaututtukan data a cikin wayanka cikin sauki? Kyautan data unlimited 10 gig, 100 gig, dukkanin irin gig din da kake so cikin sauki ka samu. Ka yi maza ka anta YouTube, ka yi satin din sirrin Technology TV. Nan take za ka kalli alamar channel namu da ɗan mutum haka, ka danna shi, sai ka danna cikin wannan videos a nan gurin. So nan take nan ne zaka kalli abubuwan da baka taba gani ba a social media, yadda zaka yi editing din photo, yadda zaka gano yadda zaka siya 1 gig data a naira 100, yadda zaka gyara memorin ka, yadda zaka gano wayarka da aka sace ko ina aka je da ita ka bi barawo ka kamo shi, yadda zaka ƙara girman memorin wayanka, ka ƙara girma yayi babba, yayi dukkanin abubuwa. So sai ka zo ka sirrin Technology TV. Kawai abin da ake so da ka danna mana subscribe, sai kuma alamar ƙararrawa za ta fito, sai ka danna ta, ka zabi all. Kawai hakan ne zai baka damar duk lokacin da muka ante bidiyoyi makamantan haka da ma wanda muka